kewar ki ne ina begen ki ne, ina kewar ki ne Zainabu ni ban bar ki ba. Yana kewar ki ne yana begen ki ne, yana kewar ki ne Zainabu ni bai bar ki ba. Komi za su faɗa a kaina ba zan bar ƙaunar ki ba, a ke ne tozali sauran mata ban gasu ba. Tun da ki satan zuciya duniyar so na zama shugaba, duka bani da nasuwa yan har ba na kalle ki ba. Na shiga kogin so da kauna ba zan so a ciro ni ba, ko barci zanai a tunani ba zai bar ni ba. Ina son ki Zainaba ta so da kanwar Mustapha, bani da aikin da ya wuce mana in ba labarin ki ba. Ko duka na za a yi ba zan daina ban ki ba, kin wani so bisa gaskiya zuciya ba ta manto haka ba. Wata ranar Laraba ne abin da ba tsammace shi ba, na haɗa kaya zan wuce zani ziyarar kanan uba. Washe gari ran Alhamis sai na shiga mota na yi gaba, tun daga Maradi nake na yi zandar sai na wuce gaba. Yana kewar ki ne yana begen ki ne, yana kewar ki ne Zainabu ne begen ki. Na kwanzan da ruwa kwana biyu ba uku ba, a can ne na yi gamo da zazzafa ba ku ganta ba. Tun da ta yarda ta bani so da muwar zuciya ban santa ba, a soyayya ce muke mu da kawa ban sani ba. Maganar aure muke ba ƙariya zan muku ba, ina son Zainaba ba zan boye kaunar ta ba. Na yi tunanin mu ya auren Allah bai so haka ba, na shiga damuwa Zainab ban same ta ba. Auren dole aka yi mata an ma ba ta san shi ba. Ku saurara ku je ba nan gizo yi gidansa ba. Biyu da auren Zainabu dai ba su ganta ba, a nemi ta an rasa wai a neman kar lauce gaba. Wai zargi na suke a kalla za ce Zainaba, kai idan Allah ya hakan Allah ma ba zai yafe ni ba. Ina kewar ki ne ina begen ki ne, ina kewar ki ne Zainabu dai ban bar ki ba. Yana kewar ki ne yana begen ki ne, yana